yawa. So introduction na biyu shine basically akan shi operating system. Wani operating system mutum ya kamata ya zaɓa? Well, suna da Parrot, Arch, Black Arch, akwai Kali, which is the most popular. Akwai sauran suna da yawa, but da Parrot da Kali ta fi sauƙin sha'ani akan Black Arch. Black Arch kwata-kwata ba na ɗan koyo ba ne ba. And tsakanin Parrot da Kali, somehow Kali ya fi sauƙin abubuwan sha'ani, but Parrot is more stable. Amma Kali kula suna ƙoƙari suna update sai da shekara ta hudu suke yin sabon Kali. To misali 25.1, 25.2, 25.3, 25.4. To duk bayan wata hudu suke saka sabo kenan. So basically that's that. So wannan terminal ɗina ne. Alright. So well, without going through this, I know ba sai na bayanin ne nan ba, nan kamar shine task manager irin na Windows. So wannan power ne. Yana power ne. Ga logout, the start, shutdown, suspend, switch user. So ba sai na bayanin wannan don ba. A cikin kowa ya sani ne. Suppose kai ne kake amfani da wannan, sai maybe wani wanda kake sharing computer, abokin ka kanan ka dan uwan ka whatever. Yanzu yana so amfani shi ma da nashi kalin sai ya switch user. Assuming cewa ce ita ɗan nashi account ɗin. To log out research yadda da na sani success kamar hibernate ne, to mu bar shi haka. Wannan lock ne, wannan agogo ne, wannan battery ne, wannan notification, speaker, wannan network ne. To yana amfani da battery machine shi yasa kuka gan shi a haka, actually a kuma menene haka za a gan shi. Sai mutum ya connecting. To wannan shi yake nuna, wannan mita ne na processing, sai mutum ya taɓa kuma zai buɗe mutum task manager. So in mutum amfani da processing power zai ƙaru da zai sama wani mai nemi ya ƙoya da gasa da kyau kwamfutar mutum. So wannan 1, 2, 3, 4 ɗin Windows mode ne, different desktop ne. Abin da ke desktop 1 ba shi ne desktop 2 ba, abin da ke desktop 2 ba shi ne desktop 3 ba, abin da ke desktop 3 ba shi ne desktop 4 ba, duk iri ɗin mutum da iya ƙara. So a Kali ana kira wani abin workspace. Ko? A Kali ana kira abin workspace. So basically abin kenan. In mutum zai click zai ga, in mutum ma so yake ƙara workspace misali zai iya ƙarawa ga space ta nan, so ba wannan lami ba. Wannan kuma dai kawai Kali ne suka ɗan ajiye mutum terminal kamar command prompt kenan na Windows. So command prompt ne a Windows, mu kuma a nan Kali muna kiran shi terminal, and terminal is stronger than command prompt. Ya fi ƙarfi gaskiya. Saboda well, a line of safety kuma line is stronger than Windows. So line of Windows ke. So wanda sai suka haɗa abu uku a waje ɗaya suka ɓoye, sai mutum ya taɓa wannan don aro ki ɗin misali ya ga which terminal ne ko sai wani zai bawa mutum power ne na run as administrator, ko da abin da mutum zai yi nan a administrator zai amfani da shi. It's not recommended, but yeah, in ta kama ka amfani da shi za ka yi. So PowerShell shi kuma wannan PowerShell ne na Windows aka sa mana shi Kali. So saboda mahimmancin shi da kuma mai terminal shi ne wannan, amma na customizing ɗin shi yasa yake wannan hukuncin. Za mu yi zo yadda ake customizing ɗin terminal har yayi kyau da mata hakan ana su depends. Anyway, so wannan browser ce Firefox, in ka ga na ka yi installing wata, probably ya zo da Chromium. Okay, da Chromium basically Chrome kenan. So wannan Notepad ne, amma ana kiran shi text editor, da suna da akwai Notepad, akwai Playwright, suna da dai Notepad ne suka. Wannan file manager ce, in mutum ya taba ta za ta kai file manager, sai mutum ya zama open ta buɗe mai file manager ce. So basically file manager kenan. And wannan minimizing da yi na kuma menene all Windows show desktop, ko in mutum ya taba ga abin da za a yi, in taba sai da su da locally kamar show desktop ne na Windows da muke gani. An wannan shine menu ko kuma Windows ki a Windows, mu kuma nan Kali menu ki da mu kira shi a nan whatever Kali Windows ki. So ko Windows ki mutum ya taba normal kamar yadda Windows take display haka ne. So for Kali ga favorite shine abubuwan da ka fito recently da abin da ka amfani da shi of recent, all application,
wannan gaba ɗaya total applications ɗin ne, hacking application da settings da komai ne da ya danganci Kali ɗin duka, inda application ne ga shi nan wajen, nan kuma ga settings again ga su suma. So user applications sun abubuwan da ba na hackers ba, ga su nan da development graphics internet, so probably zan gani a cikin internet, so akwai Chromium, akwai Firefox, so dai duka nan browser su yake nufi. So multimedia lab ne daga ci video player ga su nan, sai mutum ya gana zai installing ɗin DLC, so ga Office, but ba mu installing ɗin Office ba, so mutum ya zo Office zai gani. Wani PDF viewer ne, so kamar Adobe Reader ne wannan amma na Kali. So others kuma dai calculator, waye Faraday stuff da sunan dai. So that's that. Ga Kali on the cover, da Kali irin police sun biyo kaɗai na ba police ba, ka gani magana ethical hacking nake, but kana wani abu kana so like irin ka camouflage a kasa gane da me kake amfani, sai ka koma Windows da wannan abin, kana taɓa shi ka koma Windows a komiti. So the system shine wata abubuwa da suka danganci system utility, system software da ga su nan, da ne daga cikin na abin gasu. Yau wasu category na farko shine information gathering. Information gathering shine yanda ake samun information akan website, akan network, akan mutum, akan organization, akan kuma ne shine information gathering. So under category na information gathering akwai DNS analysis. I believe next time DNS shine domain names, alright, so DNS kenan, DNS analysis ga IDS IPS identification. So suppose network ɗin da kake yin penetration testing akai, legally muke magana, yana da firewalls. So firewalls ɗin kala ne, akwai software firewalls, akwai hardware firewalls. Hardware firewalls ɗin shine akwai IDS, intrusion detection system. So akwai IPS, intrusion prevention system. So bambancin intrusion prevention system da detection system shine, detection system duka hardware suna su zaman kansu. Detection system shi in yadda problem, alamar an shigo cikin network ko an shigo cikin computer ko wani baka, zai reporting, shi kawai reporting yake, ba ruwan shi da problem ɗin. Kawai zai ce aike kala yana faruwa, ana rigima waje kaza, shi kenan abin da zai ga administrator. IPS shi kuma shi ne, ba su ya ga problem ɗin zai ga administrator, sannan zai kokari ya sabin ɗin problem ɗin ya ƙarfin shi. So basically wannan kenan. So ga live host identification, mutum yana so ya tabbatar da me devices nawa ne akan network kaza, waye da ga shi nan, in kana so ka tabbatar abu yana online ko ba online, so ga shi nan. Not that I'm going through the right side, so basically na information gathering ne. Ga shi nan dai maybe over time muka zo zamu going through din su, ga Maltese ne, discover Nmap, waye. So enough about that. So vulnerability analysis, in mutum yana so ya gane is network ko device vulnerable, shi network ɗin da kake kokari kai penetration testing akan shi, ka gwada ya weakness ɗin shi yake, yana da weakness ne ko ba shi da weakness. I mean the network yana duk wani device ko network ko menene computer tana da weakness, ƙarya ne, babu 100% security, ƙarya ne wanda ya gaya. 99% security mutane ne suke faɗa, amma babu 100% security. 99% security shi na hero ce, but mu ɗauka maximum shi ne abinda mutum bai san 99% security. So duk da haka akwai 1% na cewa za a iya hacking ɗinka. So bonding analysis yau amfani shi ne a gano ina weakness ɗin computer yake, ko device ko network, ta yaya a shiga network ɗin, ta yaya ko ɗaya a ciki. So web application basically amfani shi ne mutum ya yi testing ɗin web application, Facebook, Twitter, Instagram, whatever, duk wani website na shi web application. So ta yaya ka gano weakness ɗin shi, ta yaya ka yi wasu abubuwa, ta mutum zai gwada gyara, ta mutum zai gwada gyara, so ba za ka san problem ba, sai ka gwada duba ka gaya problem ɗin abin yake, sai mutum ne issues ɗin shi waye. So wani ake ganin SQL injection ita ce allura da ake yanka da aman information da wasu abubuwa kasu da abu, maybe za mu zo wajen insha Allah a gaba. So database assessment, in mutum ya samu access to database ta ya daidaita, so amfani wayannan software ɗin kenan.
wannan za ta sa ka ga duk abin da ya kamata ka gani akan website, har password ɗin kowa da kowa, information ɗin duk wani website ko na kuma kan database. Wannan kuma suppose mutum kai download ɗin database da za ka iya amfani da wannan mutum ya going to database ɗin ya buɗe ta kamar explorer ce kenan ta database. So password attack wannan da ke yake amfani wajen cracking ɗin password, offline password, online password, passing the hash to password profiling and word listing, waye dai. So most common hashtag John the Ripper duka offline ne, Hydra online ce, Medusa waye duka online ne, waye ga sunan ga word list kuma na generating word list, akwai front ma ana amfani da shi wajen generating word list. So ga shi ga wannan ma ana amfani da shi wajen creating word list address. So anyway, ga wireless attack wannan da shi ake hacking din wireless. Wireless ba yi limiting to iya Wi-Fi ne, hotspot ba ko Wi-Fi network ba, no, radio network, Bluetooth. Sorry, Wi-Fi da ma da Bluetooth da under radio network, class ɗin shi ne wireless. So amma kira za ka iya shiga tsakanin kira, za ka iya shiga tsakanin connection, tsakanin network kaza, tsakanin computer da server, ka shiga ka gani yake faruwa. Wannan mai ta tura wannan ya shigar ka kala ga user da password ɗin da ya tura, mutum da iya inspecting da aircraft. Wannan Bluetooth ne na hacking ɗin Bluetooth, na amfani da shi wajen hacking Bluetooth. So wannan wireless ne kuma ga Bluetooth tools. So ga wani abubuwa za mu zo wajen yadda ake hacking wireless, possibly mu ɗan gwada da a samu fahimta. So ga reverse engineering shine basically software da aka yi aka ce sai ka biya $100 da $1000 Najeriya, ina aka ga wani biyan $1,000 kai ba kamfani ba. Kamfani ya biya $100 akan software, inda ba software ta fita ba akan ne dai kai wahala abin nan. So da wannan mutum zai yi amfani ya editing din software ya mai da ita free version. Kowa dai ya san crack software, so da wannan abubuwan ake amfani ake cracking din software ta zama free version, ko yana amfani da ita ba tare da kajin kuɗi ba. Alright, maka mutum yi da ruwana. So the exploitation tools. So exploitation tools su ne abubuwan da ake amfani da shi a shiga cikin kwamfuta, a yi mata wayo a shiga cikinta, a ringa control ɗinta yadda aka ga dama. Za ku ga shayin kwamfuta ko waya tana aiki ta kaɗai, taɓanan musamman in magana waya ce, in sensor ɗin mutum bai lalace ba, muke magana in ya lalace sensor ɗin ka ne ba shi da hankali. So mun gane, so na kasfula za ka taking over control computer ko waya kuma wani irin device ne da yake da similarities da computer. So waya tana similarities da computer, so na kasfula ta yake a kanta da other abubuwa. Raspberry Pi, yin abubuwa. So ga software, test tool, ga SQL na lokacin wannan. The sniffing tools and spoofing su wayannan na munafurci ne, misali munafurci ne ga gaskiya. Sniffing shine shinshina ko? Sniffing kuma kamar leke ne. Misali, so network mutane suna amfani da public wifi, sai kuma locally ka samu ka access public wifi ɗin, za ka iya shinshina ka ga wannan ina yake yi, ko wanda network da yin ƙanshin shi, sai wannan ƙanshin shi za ka shinshina misali. Wannan ne yake yi, wannan ne yake yi, sniffing maybe za ka ga okay, wani ya shiga wasa kala gari da password ɗin da ya shiga, wani ya shiga waje kala gari da password ɗin da ya amfani da ya shiga, za ka iya karɓa kada ka komai ba ruwana, amma da kun gane idea. So mind the middle attack shine mutum yana so magana da server, so sai ka shiga tsakanin mutum, computer mutum da server. In yace yana son shiga Google ko kuma sai ka tura shi Twitter ka ga dama. So balan faɗi sauran abubuwa kan ji mutum ya yanzu abubuwa, so but for now dai mun bar shi a hiya haka, sai mun zo gaba ma ga me zamu yi magana akai. So dukkan da zamu yi ethical, dukkan da zamu kuma dan ƙarin ilimi ne, an ba Hausa mu a baya gaskiya, an ba Hausa mu a baya. So wannan karatun dan haka muka yi. So anyway, ga post exploitation, wannan batun mutum ya gama shiga cikin kwamfuta ne, ka ga kai winning da komai, to sai kuma ne mutum ya ga ta don ne backdoor. Ka gama hacking din kwamfuta, gobe in ka dace ka ƙara hacking din take na ai wahala.
ha baka aya ka buɗe ƴar ƙaramar ƙofa da kawai in ka zo previous za ka shiga ba tare da an san ka shigo ba ko duk a ce ka ƙara hakin na farko kai ba san ka shiga na biyu ka koma za a san ka zo sai da in shi IT professional ɗin na ko cyber security ɗin na shi wata harkokin yake ko kuma ba shi da wayo ko da sani yake ba a game da kare kwamfuta kenan kamar da an shiga kwamfuta aka ƙara da wala ya kamata mutum ya sani shi ne amfanin IPS da IDS da wani abubuwa da suke yin wannan aikin to dai bambe kenan za ka ajiye ya kawo window ko kofa za ka bude a kwamfutar mutum da sani duk lokacin da ka sai dai ka faɗa ka je sani ba ka ta harkokinsa ka da load ɗin file ka control ɗin system banda dai barna so wannan tunnelin ne exfiltration so tunnelin da zaka VPN ce ko ya gani web backdoor shine website shi in ka yi hakin ne shi so kana buƙatar ka ajiye backdoor so wannan OS na operating system wannan na web ne OS kuma muna gana device ne yake da OS hardware devices computer phone raspberry IoT devices IoT shine switch abubuwan da yanzu suke amfani da intanet kuma su ba kwamfutoci ba ne ba amma saboda wani abin a cikin internet of things wannan dai a kan zamu da nisa paralysis shi ne ka je mutum ya je shi ne shi ga kwamfutoci mutane abin da ya ga dama da wayan abubuwan za a yi amfani da su insha Allah a gano waye ya shiga me ya je me ya ɗiba waye shi wacce kwamfuta ce da wacce kwamfuta ya amfani a ina yake da duk wani abu da ya dangance ɓarnar da yi so in kana sayan kai barna za a iya samu ka ta nan ɓangaren forensic kenan irin inspector ne yake na police misali yazo so yan forensic su inspectors ne suna zuwa za su fara shi na su gano waye me aka sata waye ya sata waye sun yana so reporting shine ka gama gathering information bacin information gathering to ka gama gathering information a kan kwamfuta kaza tana da vulnerability weakness ta waje kaza ko loophole da abu ɗaya ne vulnerability weakness loophole da abu ɗaya ne duk da ana maganar gazawa ta ɓangaren security to in ka gama rubuta akan kamfanin da kake aiki za ka ce to ga report ɗina da na haɗa muku ga inda kuke da matsaloli ga report ɗinku duk kuma ku turo min daloli na kawai in wari in ba wajen alright to ga social engineering wannan da shi ake amfani ake mutane wayo so shi ake ce human hacking so human hacking shi ne social engineering yan da fara yawanci suna yin human hacking su zo su ta mazance su lallaba ka su ma wayo ka ba da abu so social engineering akwai shi a hacking so akwai shi a computer kenan so wannan na amfani da setting so wannan setting shi ne na social engineering matego na samun information ne ga wannan MSFTP so PC so ga shi nan dai so wannan kuma Kali and offset link ne so wannan link ne exploit database very important, Kali box very important, kuma here is very important. Kana so ka join group na hackers ga Kali forum, kana so ka shiga website din Kali ga shi nan wajen, kana so ka shiga kaga tools din Kali sababbi ko wanda baka ma san da akwai su ga ta nan wajen, wasu ma ba sa ciki sai ka je san za ka gan sai in kan su ka download sai ka sa computer ka ga net hunter wacce basically Kali na waya ga offset training mutum sai dai trainer ya samu certificate daga website din su Kali da kansu to sai shiga nan wajen ya biya su dalolin su kuma shi ne training ga kuma vulnerable hub waje ne na design vulnerability da waye kuma me da anan da mutum da je dan yi training misali da sai na san da aka test din lissafin ka so basically that's that about Kali Linux and insha Allah wannan da iya abin da layin magana kenan to nan ka ku damu da matrix din nan inda mutum ya kalce da matrix na san ya waye da wannan abin so za mu ga yanda lani mu zo nan wajen insha Allah ban yadda wani ko wata da ya ke kallon bidiyon nan ya je ya amfani da ilimin da ya koya ya cutar ba bai yadda ba ban lamunta ba wannan dan ƙarin ilimi ne saboda yan uwa ɗalibai wanda suke karanta cyber security su waye da abin wanda training din ba a samu shi a makaranta most training ba a samu shi a makaranta to ni na intend in koyar da kowa ya samu complete at least basic training amateur training misali na hacking ko kuma ethical hacking shine
ba za ka attacking din network ba, sai ya zama na maybe su network ɗin garin naku ne ko network ɗin organization suka ce a matsayin ka na cyber security duba mana muna da weakness ne a system ka a zo a hacking din wani ne in ka gano sai ka ce musu to ga hanyoyin da za a gyara shine ethical hacking. Kai la hacking din computer office ɗinku da kanka ka gano musu problem din sannan ka ba su shawarar ga yanda za a gyara. To in mutum ya ji yakin ɗin wasu kwamfuta ko yakin ɗin wani ba da yawuna ba ruwana, ban ma san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Sai an jima.